ya Allah ka bani duk kudin ka gobe sai ka roka ya Allah ka bani shi ma talaka da bai da shi ya Allah ka bani if you know well you know eat no way to sleep oga zaka ce ya Allah ya taimaki Allah da Allah baka fitowa barka da ya gida ina wuni ya gida ya iyali Allah ji Allah ƙara taimako Allah ji Allah ƙara taimako Allah ji Allah ƙara taimako kai ne mutumin da bisan da zan wuce kake mun sannu ko wallahi ni ne Allah ji ni ne wallahi ni ne Allah ji to ka bari ka zo mu je ina son za mu yi magana da kai Allah ya taimaki Allah ji wato abin da yasa na kira ka gaskiya ne Allah ji saboda abin da kake mun ne ina jin daɗin abin da kake Allah ji ai kai ma saboda duk sanda zan zo in wuce zaka ce mun sannan Alhaji ni kuma abin nan ba karamin daɗin shi nake ji gaskiya ne Allah ji wallahi shi yasa na ce yanzu ka san an ji mun gobe kuma EFCC za su zo binciken gidana to akwai dala ta kwantena na nan a gidana wai hukumar masu binciken marasa gaskiya na gane Allah ji yawa amma fa ba wai ni ba ban da gaskiya ina cikin masu gaskiya ne ka gane gaskiya ne Allah ji ai da ma yawa to akwai kwantena guda tana nan ta daloli yanzu zamu je zan bude maka gida zan bude ma ita ka diba iya dibarka kaga in yaso sai mu kasa biyu ka dauki rabi sai in dauki rabi wai yanzu kake nufi in je in dauki dalolin da ake ma magana yanzu Alhaji ba a bari sai da dare ba da daddare fa kace fa idan suka zo kuma kafin daren fa da yanzu zaka je ka diba gaskiya Alhaji in dai yanzu ne ni gaskiya ban da rabo na hakura baka da rabo gaskiya na hakura baka so ka hakura na hakura gaskiya gaskiya baka da rabo ban da rabo Alhaji mutum dubu nawa suke son irin wannan abu wannan yaron wai ga za a taimake ka za ana nuna ma annabi kana rintsa ido kai anya wannan kai bai da rabo a duniya bai da rabo kwata-kwata bari in je in nemi wani in zo in bashi mu gani shi in zai iya to kai ka san ni customer ne kuma ina siya kake mun haka na ga ma in ba gani baka dinga sallama kana aika wanda shi gida dan Allah ka ya ungo in ta zo sai a baka a sama ka ya ungo ba da saboda ka san inna ta yi kosai wallahi ta yi kosai da dadi ga abin kuma ga ta tsohuwa amma hannunta ga zakin magi me ke faruwa haka abin da ya faru ina gaya maka wai kun san wannan alhajin wannan alhajin nan Alhaji Hassan dai wanda nake yi mai barka abutu wannan nake mai wanzu yawa wai yake ce ma dan maula ne kai wai ya kira ni wai yake cewa hukumar EFCC wai yau za su kawo farmaki gidan wai in je ɗebi kuɗi akwai container ta dala a gidan wai ɗiba wai mun raba biyu ya ce ma mun alhajin mana aka yi ai kasa a ta ne mai ba zan iya ba ba ka iya ba wallahi lalle kuwa dama ai shi muke target dama mu dauke shi ba da Allah la ilaha illallah wai da dama irin ku muke nema da Allah saka mana da Allah kai ko bisa ne da Allah ka san ko ni waye kuwa waye kai to nuna mun waye kai nuna mun waye kai inda nuna ma matsayi na ranka zai ka nuna mun waye kai inna lil kama da kai ofisa da amma tatsuniya ce ne shirya ma wai kai ma yadda kai a cikin EFCC duk zaman da muke da kai ban sani ba da ma kware ma da gaske la ilaha illallah ba kudin kakamu kware ma kuwa ba kudi kakamu